ta ya na furta kauna masoyiya ta san da ni gashi a san tana yi nisa so da kaunar tarayya kunsa kishiyar san ki ta yi rassa tallafa karki bar ni ne zuciya ta kamar agogo tana bugawar da babu dango ni buri na kice da ni ungwaso da kauna masoyiya dan a raina ke ce ta farko nasarar so zan so na tako kin ga faran so na riko ta hoke amsa masoyiya har a raina zana je dadi kika amsa zane nishadi kin ga dama ina zumudi ina ta dama a bani ke a san ke daure ke karan kwari zuciya na ta dari kin ga duba ina jiri ban iya komai sai da ke ciwon so ne mini zafi zuciya na bugu da ƙarfi tausaya ki min tallafi ki sani so akwai dafi rayuwa ta da ke ta kamfi kama hannu na mu tafi maso ni na ke kin biya ta daban a cikin su mata ilimi kwalliya da tsafta mutanen kekin masurata a suke ce ka zama dubi dan abuna baki da aibi ni yabo na ki zan yi bebi har a shaida kekin biya ba ne dama a kudina zan yi ne zana zayyana kaunar ki ta zamjinin jikina ki zana ba sirrin zuciya duka mai so zai so kulawa rashin ki kuna zan zama gawa kinga karshe na ta kushewa a sanadin san